Wa alaikum warahmatullah, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan channel ta MK Tech Notes. A bidiyon mu na yau insha Allah zan muku bayani ne akan tebur, ya zaka kirkire shi kuma ta yaya zaka yi aiki da shi. Tebur dai ana amfani da shi ne wajen jera bayanai wato data. A duk sanda ka zo karɓar bayanan mutane, misali kana son ka karɓi bayanai kamar guda 10, to zaka yi amfani da tebur ne domin ka jera waɗannan bayanan da kake son ka karɓa, kamar sunan mutane daban-daban na ɗaya, na biyu, na uku, kowanne da sunan shi da number wayar shi da address ɗin shi. To in ka tashi wannan zaka yi amfani da table ne. A duk sanda ka zo zaka rubuta table kana buƙatar ka yi amfani da waɗannan tags ɗin guda 4. Na farko ana buɗe tag asalin table kenan ta table, wanda sunanta kenan table. A cikin tag ɗin table, misali idan kana son wannan table ɗin ka bashi suna, to kana iya amfani da caption. Caption zaka yi amfani da shi ne wajen rubuta suna. Kamar misali kana so ka ce wannan table ɗin na bayanan ɗalibai ne, sai ka rubuta shi a cikin caption. Caption ko da yaushe yana zuwa a center ne. Sannan idan ka so za ka iya rubuta caption a ƙarshen table ɗinka ko kuma a farkon table ɗinka, ya danganta da inda kake so. Bayan wannan abu na gaba sai kuma TH wato table header. Wannan ana amfani da shi ne wajen rubuta heading na table. Kamar misali idan ka zo rubuta table ɗin za ka iya cewa kamar a baka first name, sannan a baka last name, sannan a baka email. To za ka yi amfani da TH ne wato table header wajen buƙatar waɗannan abubuwan. Bayan wannan abu na gaba shine TR wato table row. Table row ana amfani da shi ne wajen zubo bayanai a jere, kamar in kana son ka zubo bayananka su zo 1, 2, 3 a jere dai, yadda za su bi dalla-dalla ya yi sauƙin fahimta, shi ne ake amfani da TR ɗin. Bayan TR akwai TD wato table data. Table data shi ne kamar cells ɗin kenan, ko kuma in ce shi ne datas ɗin, kamar kana buƙatar suna, to a cikin TD shi ne za a rubuta sunan. Sannan a cikin TD ne za a rubuta address, sannan a cikin TD ne misali za a rubuta number waya ko email. TD ɗin nan shine ya kunshi duka datas ɗin da zaka zuba a cikin table ɗinka. Row kuma shine yake zubo su a jere, kamar idan kana son ka sa su a jeren shine sai ke amfani da row. Shi kuma TH shine kamar heading kenan. Shi kuma wannan table ɗin shine asalin tag ɗinmu na table ɗin. Caption da na ce ku yi amfani da shi, ana amfani da shi ne idan kamar zaka ba wa table ɗinka suna, sai ka yi amfani da caption, sai ka rubuta sunan da kake son ka ba wa table ɗinka. Duk sanda ka rubuta caption, ina faɗa muku yana zuwa a tsakiya ne wato center. Sannan za ka iya rubuta caption ɗinka a saman table ko kuma a ƙasan table. Duk inda kake so kana iya rubuta caption. Bari mu je mu rubuta table ɗin domin ku ga misalin dalla-dalla. Idan mun tashi za mu zo mu yi amfani da wannan tag ɗin ta table haka domin mu buɗe table ɗinmu. Bayan mun buɗe table sai mu raba shi a cikin table ɗinmu, sai mu zo mu rubuta TR wato muna buƙatar row kenan. Bayan mun rubuta table row za mu zo mu raba shi a tsakiyar shi, sai mu zo mu yi TH wato table header. Duk abin da ka ji an ce header wato ana nufin abu da yake a sama kenan, ko kuma kamar misalin heading, tunda ko da yaushe heading yana zuwa a sama ne. To a cikin heading ɗin nan sai mu zo, a cikin heading nan sai mu zo sai mu rubuta abin da muke so ya fara zuwa. Kamar misali za mu ce first name, kamar hakan nan. Muna buƙatar first name kenan, to in mun tashi muna buƙatar first name, last name, sannan muna buƙatar email. To za mu yi kwafi ɗinsu su zama guda 3, wato a header mu samu abu guda 3 kenan. To ga first name, sannan kuma misali nan za mu mai da shi last name, sannan nan wajen misali za mu mai da shi email. Kamar haka dai kenan, email. To bayan mun gama da wannan, kun ga kenan daga wannan row ɗin zuwa wannan mun ƙirƙiri header ne. To mun gama da header sai mu fita daga cikin row ɗin gaba ɗaya. Sai mu zo sai mu ce TR, mu ƙara buɗe wani sabon row ɗin kenan. Kamar yadda na faɗa muku, shi wannan TR ɗin yana amfani ne wajen creating row wanda abinka zai zo a jere. Bayan mun buɗe wannan table row ɗin, still sai mu zo sai mu buɗe TD wato table data kenan. A cikin table data shine za mu zuba dukkanin bayanan da muke so. Kamar misali an ce first name, sai mu zo misali mu ce Abdullahi. An ce last name, bari mu rarraba shi mu mai da shi guda 3 nan. An ce last name hakan nan misali sai mu zo sai mu sa Ibrahim, zan yi amfani da sunana kenan. An ce email misali sai in zo in ce mk1234@gmail.com, kamar haka kenan. To idan na tashi waɗannan datas ɗin guda daga wajen row ɗin nan zuwa wannan ƙarshen row ɗin, sai in yi kwafi ɗinsu misali sau 3. Ina son in ba da misalin dalla-dalla, sai in zo in canza sunayen. Misali ba sai na canza last name ba, wannan bari mu bar shi Abdul. In bar shi haka. Email ɗin kawai sai in canja, sai in mai da shi YZ. Wannan misali bari mu mai da shi Aliyu. Misali bari mu mai da wannan Muhammad. Shi kuma sai mu ce
xyz@gmail.com. To da zarar na buɗe hakan nan za ku gani gashi nan tebur ɗin ya shiru, first name gashi nan a jere 1 2 3 gashi nan, last name gashi nan a jere, sannan email ma ga email nan a jere kamar yadda kuke gani. To shi table haka yake. Idan ka so kai ma sai ka zo ka ƙaƙƙara abubuwan da kake son ka ƙara. Abin da zan ƙara muku bayani akai shine wannan caption ɗin da na faɗa muku a farko. So idan kana son caption shine zaka sa shi a saman nan ko kuma a ƙasan nan da inda kake so. Misali zan zo in sa shi a sama, sai in zo farkon table ɗin nan, bayan mun buɗe table sai in zo sai in rubuta caption kamar hakan nan da kuke gani. Idan na rufe caption a ciki sai in ce kamar misali students data, wato bayanan ɗalibai. Idan na buɗe za ku gani gashi nan ya zo a tsakiyar nan, wato wannan bayanan ɗalibai ne. Ga first name sai ka ga nan ga Abdullahi, last name ga Ibrahim, email gashi nan mk123@gmail.com. Ga na ƙasan shi nan Abdul, hakan nan in kun duba haka in sun kai guda 100 in ka zubo su za su zo a jere yadda kake so. Sannan in ka so za ka iya ka sa musu number, duk yadda dai kake so ka yi za ka yi shi. Table kenan. Bayani na biyu zan muku bayani ne akan navigation. Navigation dai tag ne da ake amfani da shi wajen ajiye links ɗin da za su ɗauke ka daga fejin da kake zuwa wani page ɗin. Ana ajiye navigation a saman page ne, wato header. Idan mun tashi za mu yi creating wannan navigation ɗin, za mu yi amfani da wannan tag ɗin mai suna nav hakan nan. Idan mun rufe ta, a cikinta ne sai mu ajiye duk wasu links ɗin da muke son mu ajiye wanda za su ɗauke mu daga wannan page ɗin su kai mu wani. Kawai dai mu tabbata dukkan links ɗin da za mu yi linkin ɗinsu suna a folder guda ɗaya ne. Kamar misali, idan ina son in yi linkin wannan page ɗin da nake zuwa wannan page ɗin wanda na gama na table, to zan ɗauko kamar A ɗin nan da na buɗe, zan yi amfani da anchor ɗin nan sai in sa href, wato ina son in yi linkin sai in ɗauko sunan wannan table ɗin, gashi nan table.html misali, sai in rubuta, sai in ce table.html, sai in zo in rufe A ɗita. A ciki sai in rubuta go to table misali, go to table, wato in ka buɗe za ka gani ya nuna ma go to table gashi nan kamar hakan nan. Sannan in ka danna direct zai kai ka wajen table kenan. To idan mun tashi muna son misali links ɗin gaba ɗaya wanda za su ɗauke mu su kai mu, sannan daga can kuma su dawo da mu, to za mu raba wannan kamar misali ɗaya a sama, ɗaya kamar guda 3 kenan. Idan mun tashi na farkon nan sai mu yi amfani da wannan wanda muke kamar misali gashi nan nav ɗin nan .html, sai mu rubuta mai home misali shine home ɗinmu. Wannan kuma mu bar shi a table ɗin. Shi kuma na 3 nan bari mu yi amfani da register ɗin nan, kamar mu ce register. Sannan nan ma mu zo mu canja sai mu mai da shi wannan ɗin nan, wato register ɗin nan .html. Gashi nan kamar haka, register.html. Idan ka buɗe za ka gani daga wannan page ɗin gashi nan yana home. Idan ka danna zai kai ka table, amma kuma a table ɗin babu inda za ka danna ya dawo da kai home. Idan kana son ka yi wannan abin da za ka yi shi ne, za ka zo ka ɗauki wannan nav ɗin dukan shi, za ka ɗauke shi gaba ɗayan shi sai ka yi copy ɗin shi. In ma ba copy ɗin shi ba za ka iya zuwa ka bi one by one sai ka rubuta. Za ka zo farkon wannan shi ma ƙasan body ɗin nan kafin ka fara rubuta komai sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting ɗin shi kaga ka kawo shi cikin wannan kenan, sai ka zo cikin register ma. A cikin register ma sai ka zo farkon body ɗin nan sai ka zo ka ajiye shi. Idan ka ajiye shi kaga kenan ka ajiye shi a wannan ma, wato duka kayan linkin ɗinsu. Sai ka zo sai ka yi play. In ka yi play ka buɗe gashi nan sun fito a nan wajen. Kaga nan ya dawo da kai home. Sannan daga home ɗin gashi nan still za ka iya tafiya table. Gashi nan a table ɗin dai still gashi nan duka suna nan. Daga table ɗin za ka danna ka je register. Sannan daga register direct za ka iya ka dawo home. Wannan amfanin navigation ɗin nan kenan. Ana ajiye duka abubuwan da za su navigating ɗinka daga wannan page ɗin zuwa wani page ɗin. Shi ne yasa ake amfani da shi a sama kenan. Zai zama na ka ajiye su a sama ba sai ka je ƙasa ba ka nemo kamar ka ce go to kaza ɗin nan. Za ka bar komai a sama. Sannan daga kowanne page za ka iya ka tsallaka ka je kowanne. Sannan daga kowanne za ka iya ka dawo home page ɗinka. Wannan kenan, ina fatan an fahimta sosai. Takaitaccen bayani kenan da zan iya akan table da kuma navigation ba. Sai mun haɗa bidiyo ga gaba. Na gode sosai. Welcome to the Pulse of Innovation, MK Tech North, where the language of coding becomes your second tongue. Here,
We unravel the mysteries of HTML, CSS, JavaScript, and C++. Dive in and create captivating apps and stunning websites.